Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Mazan Kannywood su ne hanya na farko wajen lalata tarbiyyar dukkanin yarinyar da ta shiga harkar fim, wato masana'antar Kannywood. Mai sauraro ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye da suka faru a Najeriya gami da Arewa baki ɗaya. Mazan Kannywood tabbas su ne hanyar farko na lalata tarbiyyar 'yan matan fim, ma'ana wato farko waɗanda suka fara lalata tarbiyyar yarinyar da ta shigo masana'antar Kannywood ba wasu bane ba face mazan da suke cikin harkar masana'antar, inda suke buɗe musu hanyar iskanci da iya shege. Daga nan su kuma 'yan matan sai su ɗauka su wuce, har su zarce mazan ma iya shege da kuma iya fitsara da kuma iya bayyana tsaraici a fili. Tunda dama dukkanin mace alfaharinta da kuma morewarta da kuma burgewarta shine ta fito da tsaraicinta maza su gani, musamman matan da suke masana'antar Kannywood. Da fari dai ku dubi wannan hoto na jarumi Ali Nuhu, yanzu a matsayinsa na musulmi, mutumin da yake ikirarin suna koyar da 'ya'yan al'umma tarbiyya ne, ma'ana suna yin abubuwan da za a yi koyi da su. Yanzu ka ƙare wannan hoton nasa kallo ka gani, yanzu a ce wani katon zindiki ya gani Esther ta ɗora kanta a kan cinyarsa, ya zai ji a ransa da har ya zo yake yi wa 'yar wani haka, kuma yake ikirarin hakan yake so a yi koyi da shi. Ga ɗayan hoto na kusa da shi, ku ƙarewa Ibrahim Mai Shinku kallo, wanda a fim ake mai kallon mutumin kirki, wanda da yawa mutane ba su san iya shege da kuma fitsarar da yake yi a bayan fage ba. Wanda shi ma ba yaro ba ne, kamar jarumi Ali Nuhu yana da 'ya budurwa, amma kalle shi da wannan yarinya a kusa da shi, daga ita sai Breziya sai Ɗanfat. Yanzu yau idan da 'yarsa ya ganka tare da ita, daga ita sai Breziya sai Ɗanfat, ya zai ji a ransa? Amma ya zo yana yi wa 'yar wani haka. To da dama su suke fara ɓata tarbiyyar dukkanin wata yarinya da ta shigo masana'antar Kannywood, sannan daga baya su kuma yaran sai su ga hanya su kuma su wuce har su zarce mazan. Ka ƙare musu kallo ka gani, wai sunan musulmai ne kuma Hausawa. Allah ya wadaran irin wannan abu da suke. Allah ka tsare mu, ka kare iyalanmu da koyi da irin waɗannan fitsararrun al'umma. Allah ka tsare dukkanin al'ummar musulmi daga faɗawa irin wannan hanya da suke ciki. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi masana'antar Kannywood gami da Arewa baki ɗaya. Kar ku manta kuna tare da tashar Hausa Studio. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar liking da kuma subscribe. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio.